aina ruwa ina zame musulun zafi ne ba garin shi ya ruwa agor goya nima eh ya eh juju juju ah jama'a yayi mana murna gaba daya barkanmu da zuwa barka da aisha ruwa lafiya mun gode wa Allah mun gode manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah ya kawo wannan rana a matsayin sa na wanda yake koyon aski amma in ji shi saboda haka abin hakuri da abin da ya samu bai zama dole abin da manya suka yi yaro ya yi ba da fatan Allah ya sa mu tahi lafiya albarka annabi amma a gaggauta wasa Kudan yo bai da shi ranan Allah ya buta da kotan da Allah dan kalbe shi wannan ga inda ke ba sai yin shi ka Kaka.